masu saurare, idan fa baku manta ba, a wancan karon mun tsaya ne a inda Goggo ta laɓe take jin wannan mutumin yana cewa wannan ai ganganci ne, barin wani cikin wancan family da rai. Dalilin zuwa na nan shine mu ƙare su gaba ɗaya. Jin hakan yasa Goggo tayi saurin miƙewa zata gudu, sai ta bugi wata ƙatotuwar kwalba ya faɗi ƙasa ya fashe. Ƙaran sa yasa dukkanin su ukun suka juyo. Ɗan sandan yace waye? Shiru Goggo tayi. Mutumin da sauri yace ku kamo min shi. To a yanzun nan zamu ci gaba. Goggon jiyo hakan da tayi sai ta juya a fusace ta nufi ɗakin da aka kwantar da jikokin nata. Shigar ta ke da wuya, sai ta waiwaya baya a gaggauce ta rufe ɗakin. Ɗakin ya kasance da kwai wata nurse a tsaye cikin sa, wacce take sanye da fararen kaya, sannan kanta kuma ta rufe da wani farin hijabi da mata suke wa laƙani da half sunna. Da ganin yadda Goggo ta shigo a razane, sai tayi gaggawar tambayar ta tace, lafiya? Me ke faruwa Umma? Suwa suka biyo ki? Hakan wannan nurse ɗin ta faɗa, inda kuma Goggo ta bata amsa, ki taimake ni, kiyi min rai, mu ceto wannan ƙananun yaran. Nurse ɗin sake tambayar ta tayi, lafiya kuwa Umma? Goggon zayyana mata komai tayi cikin gaggawa. Nan sai wannan nurse ɗin ta gamsu da maganganun da Goggo tayi mata. Ya kamata mu samo mafaka cikin gaggawa kafin su juyo fuskar su kan ɗakin nan. Mustapha da wannan ɗan sandan suka zaga ko ina cikin wannan asibitin amma basu sami wacce ta jiyo su yayin da suke tattaunawar su ba. Sannan ka iya hango kan mai shi basu yi ba. Nan suke tsaye suna ta waige-waige, sai Mustapha ya juya a fusace ya kalli ɗan sandan yace da shi, kafin labari ya kai ga riske su, ya kamata mu gaggauta yin wani abu a kai. Ɗan sandan nan daman shi a ankare yake da jiyo haka, sai ya juya cikin sauri yace da shi, yanzu kuwa babu ɓata lokaci. Mustapha kuwa da jiyo hakan sai yayi ajiyar zuciya yace da shi, okay, mu je. Sai suka juya suna masu sauri domin su riske Goggo kan lokaci. Goggon sun kasance tsaye suke a tsakiyar ɗakin, wannan likitar kuwa sai kai kawo take alamar nazari. Juyawa tayi a cikin sauri tace da Goggon, I get an idea. Goggo na nan tsaye tana kallon ta. Nurse ɗin sai ta soma zaga ɗakin tana ciccire labulayen da ke wannan ɗakin. Bayan ta gama ciccirewa sai ta soma yagawa izuwa kashi biyu, tana kuma ɗaurawa waje ɗaya. Nan sai ta haɗa igiya mai ƙarfin gaske, sannan sai tace da Goggo, domin jikokin ki su rayu, sai kin sadaukar da naki rayuwar Umma. Ban gane inda kika dosa ba ƴan nan. Amsar da Goggo ta baiwa likitan kenan. Asibitin hawa uku ne, gashi kuma a wannan ɓangaren babu cikowar mutane, don haka dole mu sadaukar da ke ta window. Jikokin nawa fa? Tambayar da Goggo tayi mata kenan. Sai ta bata amsa da cewa bayan kin sauka sai na ɗaura su na saukar miki da su. To na amince, na kuma gode ƴan nan. Ƙwalla ce ta zubo a fuskan Goggo, sai ta je wajen likita suka rungume juna. Sai likitan nan tace Allah baki sa'ar tsira daga gare su. Amin. Tace. Nan sai ta ɗauko igiyar ta riƙe a hannu da niyyar zata ɗaura a ƙugun ta. Nan sai ta jiyo ƙaran takalman mutane na ɗan farfaso cikin gaggawa. Wannan ƙaran takalmin ta kasance ta su Mustapha ne tare da ɗan sandan nan, inda suka ƙarasa jikin ƙofar shiga ɗakin suka tarar a kulle ta ciki. Nan sai yace da ɗan sandan nan ya ɓalle wannan ƙofar. Buga ƙofar suka yi sai suka shige a gaggauce. Sai suka tarar babu kowa illa nurse da ke tsaye a tsakiyar ɗakin. Ina majinyatar suke? Haka Mustapha ya furta cikin ɓacin rai. Wasu majinyata kake nufi? Sannan ya kuka shigo haka babu neman izini? Haka ta basu amsar cikin nuna ɓacin rai. Ɗan sandan nan yace da ita, wace iriyar maganar banza kike haka? Ina wannan tsohuwar mai yara biyu ta shige? Ina ganin kun shigo ɗakin da bai cancanta ku shigo ba. Haka ta mayar musu da amsa. Sai Mustapha yayi tsaki da ɗan sandan nan,
wannan banzar kwaɓan daga kai ta tashi, don haka taho mu duba wani ɗakin. Ok, juyawar su ke da wuya sai likitar tayi ajiyar zuci ta kuma ɗaga kallon ta zuwa sama alamar ta gode wa Allah. Sai Mustapha ya juya cikin gaggawa ya kuma yin sauri wajen ƙarasowar wajen windo ya duba ƙasa. Wannan likitar jikinta ya soma rawa tamkar kazar da ruwa tayi wa shegiyar duka. Mustapha ɗaga kai yayi izuwa fuskan wannan likitar, tsayawa kallon cikin idanuwanta yayi na ɗan wasu daƙiƙu. Ajiyar zuciya yayi haɗe da murƙushe baki yace da ita, da kika gaya min munyi kuskuren shigowa nan sai na amince, amma kuma da naga wannan igiyar sai na tsaya kokwanton shin tumakai kika maida mu ko kuma ƙaƙa. Shiru tayi sai karkarwa tsiya take ta kasa cewa komai. Ki bani amsar tambayan da nayi miki, ina ne kika ɓoye su? Haka Mustapha ya furta cikin kakkausar murya. Da ganin ta ƙi yin magana sai ya zaro bindiga wacce ya saka ta ƙugunsa ta baya ya ɗaura mata a goshi. Da ganin hakan zuciyarta ta bushe sai ta zaro idanu haɗe da murtuke fuska tace, ta ai kun makaro, tunda ko Allah ya kasance mai jin ƙan bayinsa na gari, ba malalata irin ku ba wacce duniya ta shige gaba kukan kuma manta da kwanciyar kabari da kuma duhunsa, sannan kuma baza ku iya riske su ba don sun daɗe da barin wannan asibiti. Mustapha cikin ɓacin rai ya juya a fusace ya ƙura wa ɗan sandan ido ko ƙiftawa baya yi. Lokacin da Goggo ta sauka daga wannan ginin sai ta goye su gadon bayanta, gudu take sai famar haki take ga kuma gumi da ya jiƙa ta ko ina a sassan jikinta. Bayan tayi nisa da asibitin sai ta tarar da kuran jan ruwa wanda ke yashe a bakin hanya. Ɗauka tayi ta sankama jikokin nan nata ta ƙara wa bujanta iska. Gudu take tana tura wannan kurar, sannan ta kasance babu ko takalmi a ƙafarta. Ƙayoyi ko sai famar sussuka mata ƙafafu suke yi. Ɓangaren Mustapha kuwa ficewa suka yi cikin sauri, inda basu daɗe da tafiya ba aka tarar da gawar nurse ɗin a kwance a bakin ƙofa. Mustapha bayan sun sauko sai yace ɗan sandan da su raba hanya biyu, sannan ya ja mishi kunne kan cewa kar ya ɓata tsarin. Goggo bayan ta kai ga titi sai ta ga tarin ƴan sanda. Da fari tayi yunƙurin zuwa gurin su, amma daga baya sai ta janye domin tana zaton duk bakin su ɗaya. Nan sai ta juya ta doshi cikin daji da niyyar ta bi ɓarauniyar hanya da zai kai ta izuwa ƙauyen Marke. Gudu take babu ƙaƙƙautawa, inda ya kai da har sai da ta tsinci kanta a saman tsibiri mai tsayin gaske ta taka birki. Goggo ji tayi an ɗora mata bindiga a ƙeyarta. Jiyo muryar Mustapha tayi bayan ta yana cewa, old lady ki sani duk nisan jifa ƙasa zai dawo, sannan kuma ka sani idan mashi ta cillu to a tsakiyar kanka zata koma. Haka Goggon ta mayar mishi da martani. Nan ta juya cikin ƙasaita ta gofe hannaye sannan ta ƙura masa ido, kallon cikin nuna isa take yi mai, yayin da shi Mustapha ya kasance ya ɗaura mata bindiga a goshi. Oh gaskiya ke ɗin ta musamman ce, kin kuwa iya nuna soyayya ga jikokin naki, amma sai dai gashi zasu farka a barzahu. Fashewa tayi da dariya Goggon tayi sannan tace da shi, kayi kaɗan sannan kuma ka makaro domin babu wanda zai iya taɓa jikokina. Oh da gaske? Wow, kin ko iya tsara tatsuniya. To bari kiji, a gaban idanunki zamu sheƙe su. Cikin raha da nuna gazawa ga Goggon ya furta haka. Bayan ya furta haka sai ya ƙarasa wajen wannan kuran ya tarar babu kowa a ciki illa tsummar da tayi musu bargo da ita. Mustapha a fusace ya juya ya kalli cikin idanuwar Goggo yace da ita, wannan wace iriyar banzan zance ne? Kai zaka baiwa kanka amsar tambayar da kai. Haka ta furta cikin nuna iyawa. Cikin sauri Mustapha ya ja gashin kan Goggo sannan ya kuma ɗaura mata bindigar a gefen kanta yace da ita, hey old lady, da bana son na wulaƙanta ki kafin mutuwarki, amma yanzu kin hasala ni. Ki faɗa min inda kika ɓoye su ko kuma in danna kunamar bindigar nan na fasa miki kai.
Murmushi Gwaggo tace da shi, ban damu ba, ko da na kasance bana numfashi a doron ƙasa. Iya abinda na sani kan jikokina ta ishe ni, domin ina da tabbacin zasu rayu cikin salama da kwanciyar hankali. Don haka ko ka ƙarar da harsashin dake bindigar cikin ƙwaƙwalwata, bani da kaito ko kaɗan. Mustapha ɓata rai yayi wani kumbura kamar fulawa da ta ji yis, sai yayi kukin na bindiga. Pau! Ƙarar bindigar ne ta ratsa ko ina, tsuntsaye ko sai shawagi suke a sararin samaniya. Bayan wasu daƙiƙu kaɗan sai Goggo ta ɗaga hannu ta izuwa ɓangaren da take tunanin harsashin ya bi, ta ɗan shafa da niyyar ta taɓa inda jini ke zuba. Ji tayi babu komai, nan sai ta buɗe idanuwanta ta tarar da ɗan sandan nan ne ya ɗaga hannun Mustapha sama, shiyasa bindigar bata fasa mata kai ba. Mustapha janye hannunsa yayi da ƙarfi yace da shi, what's wrong with you? Why did you stop me? Ɗan sandan nan bai ce da shi komai ba, kawai sai ya juya yayi mishi nuni da hannu. Cikin sauri Goggo da Mustapha suka kai idanunsu izuwa abinda yake nuna musu. Wani mutumi ne ke tsaye, idanuwarsa sun jiƙe da ƙwalla, ya kuma haɗa tafukan hannunsa biyu yace da Goggo, ki gafarta min, nayi matuƙar kuskure, ki yafe min. To masu sauraro, a nan ni dai nake tunanin zan dakata. Ku kasance tare da ni, Aisha Yusuf Harun.